yanzu dubin ka ta kare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ofisa, kaka yalla lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanni kona ni za ka yi. Kona ka zan yi. Wayo ya Rasulullahi. Ba za ka danna min iyu ba, ko da yake yi iyun ka na ƙarshe. Ya Rasulullahi manzon Allah. Yalla bai tsaya don Allah kar ka kona ni yalla bai. A jikina kuwa. Kar ka kona ni. Kai. Ka dame ni kana hannu wannan dina. Yalla bai fekir ba gadi ba min da ka kona ni. To kake in kona ka da ruwan bun kona ka da. Lafi me na ma yalla bai naga abubuwan nan ne. Waya. Ba kai dan iska ba. La ilaha illallah Muhammadur dan yi shiru. Yanzu ba kamun wasiya ba ma. Allahumma ajirni fi masifati wa aqlimni kare. Kai malam irin ku fa ba a karba addu'a ku. Irin ku ba a karba addu'a ku kaga? Yanzu yi mun wasiyar da zaka mun kan kona ka tunuwa ne ma wannan dan imanin ne yazo zuciyata. In kana da ƴan uwa zan iya sanar da su. Amma kona ka kam tabbas sai na kona ka a gurin nan. Salamu alaikum jama'a. Yakwa. Ni kwana na ya zo ƙarshe. Zan ba da wasiya cewa ‘yan uwanmu da suke iskanci su ci gaba da yi, ko bayan ranmu mun san mun ɗora ku a turbar da za ku yi gura uba. Kar ku daga, wallahi to ba wasiya ka ce in yi ba sai ka ce shine zaka ce ‘yan uwanka da suke wasiyar da zan yi kuma kai mai ruwanka ba ka sai ni za ka yi ba zuciya ta bushe ba ni tsoron mutuwa. Salamu alaikum jama'a. Ku ci gaba da gura uba da durin kwa, kar ku fasa, kar ku raga ko